Maskan Afirka TV3 da akwai na a faɗin duniya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na lafiya a mahangar musulunci. Shirin da ya saba gayyato muku shahararren likitan nan Dr. Adamu Ahmad Bunkau da ke tarayyar Najeriya, wanda kuma muke tattauna matsaloli da ka iya ko da suke damun al'ummanmu. Idan ba a manta ba, a makonnin biyu da suka gabata mun tattauna matsalar ciwon shuga, a makon da ya gabata muka karasa kuma muka shiga matsalar hawan jini. Muna kan illolin da hawan jini yake wa mutum, sai kuma lokaci ya yi mana halinsa. Idan ban manta ba, mun zo kan gabar cewa wannan ciwo na hawan jini idan aka yi sake fa zai iya sa ɗa namiji ya rasa ƙarfinsa da kuzarinsa na ɗa namiji, sai ya dawo mace. Wannan shine abin da za mu ɗora akai, da ma sauran illolin da shi wannan ciwo yake ma al'umma, sai ko mu tattauna da likita wayanne hanyoyi ake bi don samun sauƙin ciwon hawan jini ko kuma rabuwa da shi ga baki ɗaya. Dakta, muna maka lale marhabin da dawowa cikin shirin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi, ina amsa. Alaikum assalam wa rahmatullah. To dakta, a makon da ya gabata muna tattaunawa akan hawan jini, sai muka zo wata gaba ta illa bayan mun ji in mutum yana son ya kare kanshi daga ciwon shuga da hawan jini. A wancan karan ka mana bayani cewa ya tsaftace abincinsa, da farko ya zama halal zai ci, na biyu kuma idan halal din ne abin da ya kamata a sama jikin, ba abin da bai kamata a sama jikin ba. To dakta, mun zo gaba ta illolin da hawan jini yake ma dan adam, muka zo gaba ta kashe karfin ɗa namiji, kafin ko mu zo mu duba sauran illolin kamar na su hana bacci da dai sauransu. Dakta, me za a ce mana akan wannan gaba? So a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu ala nabiyil karim, rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mun gode wa Allah da ya kawo mu wannan lokaci mai albarka. Ina fatan Allah madaukakin sarki ya ƙara mana imani da lafiya. Alhamdulillahi, cikin ni'imomin da Allah madaukakin sarki yake ba wa ɗan adam, duk abin da ya bashi bayan imani to ba abin da ya kai lafiya. Saboda duk abin da ɗan adam zai yi, to lafiyan nan fa yana buƙatanta. Abin da ya sa imani ma ya wuce lafiya, saboda duk lafiyanka in baka da imani to baka da lafiya. To kaga lafiya, shi imani shine na farko, sai lafiya ya biyo baya. Alhamdulillahi, muna ta bayani akan illolin abubuwan da yake kawo hawan jini, ko bayan hawan jini ya kama mutum, yadda illolinsu za su kasance. Daga ciki kamar bayanin da nake yi shine, ɗan adam yadda Allah maɗaukakin sarki ya yi shi, ya riga ya yi jikinsa shine zai dinga wato controlling na kome da kome. Jikin shi ya san yaya yake so, kamar zuciya ita ta san ina da ina ya kamata jini ya tafi, yaya tafiyar jini ya kamata ya zama. Already ya riga Allah maɗaukakin sarki ya seta wannan a yanayinta. To shine muke faɗa, yana da kyau sosai mutum ya tabbatar da cewa yana yin abubuwa waɗanda jikinsa yake bukata. Saboda me, daga cikin abin da ɗan adam ya kamata ya lura da shi shine, akwai abubuwa da suke bata kaman ƙodan mutum. To duk abubuwa da suke, in kai abubuwa da yake bata ƙoda, misali bari mu kawo almashrubatul ghaziya, kaman irin abubuwan sha wanda gas yake cikinsu, sannan abubuwan da aka sama abu wanda yake ƙara mishi tsohon rai. To kaman kuma abubuwa da suke da kaloli duka kiliya, wato ƙoda ba ta son wa'annan abubuwan, kuma yana mata nauyi sosai. Kaman al-mukhallalat, abinda ake nufi da mukhallalat, zaka ga an yi kaman carrot ko an yi cucumber wanda aka sa ruwan gishiri a ciki, saboda a ajiye shi ya daɗe. Kaman 'ya'yan zaitun da ake kawo mana, zaka ga suna cikin ruwan gishiri ne, an cika musu sodium. To wannan yana zama kaman wani babban nauyi akan ƙodan ɗan adam, tunda ita ce mai tacewa. ita ce mai tace ruwa, ita ce mai tace jini, ta turawa jinin da ya kamata, irin ta tura shi ya shiga inda ya kamata ya kai wa zuciya. Duk wannan aikinta ne.
to duk lokacin da aka samu ba a lura da abin da za a shigar din ba to farko abin da take fara kashewa shine ita kiliyan wato kidney din kenan. To idan ta kashe ta wahalar da ita sosai to daga nan jini da shi kidney zai tace zai zama dole akwai wasu abubuwa wato shawa'ib da suka allaka cikin jinin. Kidney ba zai iya tace jinin yadda ya kamata ba to sai ya tura wa zuciya. To in ya tura wa zuciya kuma zuciya ita bata da wani abu, in dai jinin ya zo to dole kawai ta ci gaba da abinda kodan ya bata ko mai kyau ko mara kyau, ko mai kyau ko mara kyau dole ta ci gaba da tura shi haka tana dawowa da shi. Ko ya je wani camba ma da yake shiga cikin kamar ri'a wanda yake tace shi to tacewan ba ta kai kamar yadda kiliya yake tacewa. Shi ma huhu yana tace abu. Numfashin da kake yi ai cuta kake fitarwa. In ka dawo kuma da numfashi to kaga ka wanke jini, duk wanke jini kake yi. Amma asas na tace jini ya zama daidai yadda zuciya yake so. Koda ce. To akan hanya kuma tunda ana samun dotti da su menene idan ya zo din. To in zuciya ta ja mai kyau mara kyau sai ta tura shi inda zai gangara ya samu ri'a. To ri'a kuma idan ka fitar to ka fitar da dotti, idan ka ja kuma ka ƙara tace jinin yadda ya kamata kenan. To kaga wannan muhallin in kidney ya tura jini da dotti da yawa to shi ma kaga zai iya ɗaga jininka. To in ka ci wani abu da ya sa jininka ya yi kauri ko to shi ma zai iya ɗaga jininka. In ba ka shan ruwa mai kyau yadda ya kamata to shi ma zai iya sa jininka ya yi kauri kuma zai iya ɗaga jininka. Saboda jinin ya riga Allah ya saita iya kauri da kuma ƙofofi da kuma jijiyoyi da jinin zai dinga bi. Daga lokacin da ka shigar da abin da ya yi temperin da kaman kaurinsa to daga lokacin an samu matsala. In ba jinin ya tsinke ba ko kuma in akwai dotti kan hanyar da jijiyoyi jini suke bi to daga nan kaga sai a samu matsala. Shi yasa shi hawan jini idan ba ka je kana shan maganinsa permanent ba to ba ciwo ba ne na permanent a mahanganmu. Abu ne idan ya faru ko sauro in ya cije ka yakan sa jininka ya yi kauri. Shi yasa kake jin ƙaiƙayi. Yanzu aka ɗaure hannunka in jini baya zuwa wurin ai za ka ji ɗan ƙaiƙayi. Haka ne? Ko kuma in mutum ya ji ciwo in zai warke za ka ga wurin yana ƙaiƙayi. To me yasa dama jini baya zuwa wurin yadda ya kamata. To yanzu jini ya fara zuwa. To dole ka ji alaman ƙaiƙayi tunda akwai abin da ya tare wurin abun ya daɗe. To hawan jini ba wai wani abu bane da za a ce wai dole kullum kana cikin famar rike da shi, ba aikinka ba ne kuma ba a yi cewa magani ya rike. Misali yanzu Mala Umar abinda zai baka dariya, duk wanda yake shan maganin hawan jini to maganan iya kusantan iyalinsa zai yi masa wahala in ba ya hada da wani magani ba. Me yasa na faɗi haka? Maganin hawan jini yana kama ya nuna wa zuciya ya nuna wa zuciya kamar ya ba wa zuciya ya rike zuciya yadda zuciya ba za ta pompa shi da ƙarfi yadda ya kamata ba. To akwai abin da yake faruwa idan aka rike jinin a haka to ba za ka iya samun kuzari yadda ya kamata ba. To bayan ba za ka iya samun kuzari yadda ya kamata ba to in kuma ɗan adam ya ga bai iya gamsar da iyalinsa sai ya je ya sayi wani magani daban wanda zai ƙara mishi wato ƙarfin jima'i. To kaga nan kana riƙe da zuciyanka ba ta pompa jini yadda ya kamata, ka hana ta ya tsaya tsakiya, to can kuma kana ƙara shan wani magani da zai ƙara wa zuciyan ƙarfi na famfo. To daga nan sai kaga an samu heart failure. So ba yadda za a yi shi maganin hawan jini yana sa hudu ne ko sa'annan kuma shi harkan iyali ba wai hudu yake bukata ba, yana bukatan pressure ne. To kaga kai complicating issues.
to dakta kenan idan aka samu ka sai ya zama jikin ya samu cin karo nan wannan ya dago shi ya kwantar da jinin wannan kuma ya motso da karfin jikin yawa saboda me kamar ita saduwa dole tana buƙatan pressure. Abinda ake nufi da pressure shine a tura abu da ƙarfi. Idan ba jini ya turu da ƙarfi ba gaban ɗan adam ba zai tashi ba. Ka gane? To kuma jinin daga zuciyan ita za ta turo shi da ƙarfi. To kuma kai kana shan magani da zai hana zuciyan ta pompa jini da ƙarfi. To shi yasa maganin hawan jini shine mutum ya samu ya tabbatar yana cin abubuwa da za su dinga tsinka jininsa kuma su dinga kaman ɗan tafasa jininsa saboda jinin ya zama yana da zafi idan ya buƙaci zafin ya yi zafi ya ƙoƙona duk wasu shawa'ib wanda suke makalewa a hanyar magudanar jinin. To kuma abu ne temporary, in wani abu ya zo ya shiga to ba wai za a ɗaura ka permanent kai ta shan magani ba, a'a. Idan aka baka kaɗan sha zuwa wani lokaci kamar nan to in jinin ya tsinke ya dawo daidai shikenan magana ya ƙare sai aje, amma in mutum ya ci gaba da sha to akwai fa asar kuma da yawa, saboda da yawa kashi 90 cikin 100 da mutane wanda zaka ga sun faɗi sun shanye ta gefe. To wallahi a bincikenmu da kuma jinya da nake gaba ɗaya yawanci za ga masu shaye-shayen maganin hawan jini permanent ne da shuga. Shi ne za su fara ce ma gwiwowi baya na riƙewa, a ido, a ƙarƙashin ƙafansu. Duk irin wayannan abubuwa. Da maganin ya maimakon yin magani ya dawo yana yin illa a cikin jikin. Yauwa tun yana yi to abin da kake shigarwa yau da gobe dole zai je ya shiga cikin jininka ya zauna. Shi ma ya narke. Shi yasa duk inda aka yi maganan wai wannan wai akwai kidney stone a ce wai dutsen koda ko kuma dutsen madaciya irin abubuwan nan to mu ba ma yadda da wannan, saboda zamanin da shinkafan da muke ci duwatsu ne a ciki zalla, su ne za ka ga asalin duwatsu ma, amma yanzu za ka ga ba wayoyin shinkafa mai dutse muke ci ba, amma sai a ce kana da wai kidney stone. To yawan ƙwayoyi da mutum yake sawa a jikinsa shi ne suke taruwa sai su je sai su zauna cikin ƙodan mutum. Ko ka ce ka sha wani abu za ka ƙara calcium ɗinka. Ok, maimakon ya ƙara ma shi kuma sai ya... zai ƙara, amma kuma burbuɗin dole zai dinga raguwa. Kamar yadda aka ce karka raina zunubi ko domin daga ƙura karka raina dutse ko daga tsakuwa dutse yake. Yawa to haka ne shi ma. To saboda da yawa aka cire wa mutane kidney stone nakan sa su zo da shi asibiti. Suka zo in na ajiye dutse in na buga sai su ga ya koma kamar chalk. Fari za ka gan shi. To duk ƙwayoyi da ake zubawa ne. Gaskiya ne. Allah ya kare. Amin. Dakta za mu tafi wata rabin lokaci, insha Allah muka dawo za mu dora. Yan uwa masu kallo kar ku nisa da akwatunan talabijin ɗinku, za mu tafi wata rabin lokacin nan shi ne muke kawo muku. Idan muka dawo insha Allah za mu dora, kar ku nisa sai mun juyo.